wani ci gaba da aka samu ga musulmai da addinin musulunci a baya-bayan nan, kasar Japan ta kirkiro wani masallacin tafi da gidanka a wata mota wadda za a iya tukawa zuwa ko ina a kuma sarrafa ta zuwa masallaci yadda musulmai za su iya yin sallah a cikin ta. Motar dai tana dauke da fitilu, shimfidu da gurin alwala inda take iya daukar masallata 50 a kowane lokacin sallah. Kasar ta Japan dai wadda take dauke da al'ummar musulmi 100 zuwa 200 ta yi nazarin kera masallacin na tafi da gidanka a cikin motar a shirye-shiryenta na karbar bakuncin gasar wasannin bazara da za a gudanar a shekara ta 2020 domin baiwa musulmai da suka kai ziyara kasar damar samun gurin ibada ba tare da wata wahala ba.